kana son ka zauna lafiya, kar ka gwada kanka da kowa a duniya, ka gwada kanka da kanka, ka yi kokari ka fi kanka a yadda kake a jiya yau, shi ake bukata kawai. In fi kaina ya fi in fi wani. Jiya na yi sakaci ban yi sallah biyu a jam'i ba, to bari yau sai na duk yadda zan yi in samu 5 a jam'i, to ka fi kanka a jiya kenan. Jiya ban yi azkar din safe ba da na yamma ba, to gobe sai na yi kokari duk irin rintsi sai na yi azkar din na safe da na yamma. So ka dinga auna kanka, ya kake jiya ka fi yau, ya kake yau gobe ka fi yadda kake yau, jibi ka fi yadda kake gobe. Haka za ka dinga auna kanka, kullum kana ciyar da kanka gaba. Da aflaha man zakka nafsahu ba zakka gairahu ba. Kanka za ka yi kokari ka fi yadda kake a yau. To in kana kokarin ka fi kanka yadda kake a kanka, sai wani ya ga ka wuce shi ba tare da ka sani ba, shi ma ba tare da ya sani ba. To da shi laifin wasu yake duba ba nasa ba, kai kuma naka kike duba ba na wani ba, kanka kake duba ka ga ya zaka gyara kanka.